in ba ma sai kun sha wahala ba wajen bangaren abin da zai shafi wai ya za a yi in daka. Wani sai ya kira kai cewa malam wai namijin goro nan da ka ce sai an ɓare, tambaya yake wai sai an ɓare sannan a daka. Wasu kuma ce malam ɗanyen za a daka, wasu kuma ce a malam za mu sassara shi ne sai ya bushe sai mu daka. To yanzu duk na hutar da ku masu tambaya. Wannan kun gan shi a leda gashi shine namijin goro. Wannan tsaftatacce ne, an ɓare shi sannan an daddaka shi, aka shanya shi ya bushe, sannan aka niƙa shi, sannan aka sana'anta shi aka sa shi a leda. Duk wanda yake buƙatar wai da na ce ya ci namijin goro sau ɗaya da safe, ya ci namijin goro da daddare, yana ƙara wanke mara, yana ƙara sa rashin saurin kawowa, yana ƙara sa kuzari, yana ƙara sa mutum ya daɗe yana mu'amala da wanda na bayar. Kuma na ce za a riƙa daka da namijin goro, a ɗiba a sa a ruwan zafi, a matsa lemun tsami, a sa zuma a sha. Waɗanda suke wannan haɗin da yawa yanzu za su ga wannan bidiyon da nake, kuma wallahi sun faɗa muku kuma sun ga abin da suka gani. To yanzu kun ga duk wannan ya kawo muku da wannan yanzu garin namijin goron ne kawai za ka ɗibi ƙaramin cokali. Idan wannan haɗin na bada na lemun tsami da zuma kawai ka zuba a cikin ruwan zafi, idan ka zuba sai ka matsa lemun tsami, sai ka sa zuma sai ka sha. Idan kuma wanda na bayar ne, na ce a ɗiba a sa shi a cikin madara a girgiza a sha, to kaga shi ma yanzu wannan garin ya wadatar da kai. Idan kuma wanda na ce ka rika cin namijin goro, ka tsotse shi ka furzar da safe, da daddare ko da yamma ka ci namijin goro, to wannan in kana da hadafin yin haka ka yi. In babu wannan kawai za ka ɗiba rabin ƙaramin cokali ka zuba shi kaɗai shi kawai a cikin ruwa ka girgiza ka sha, ya wadatar da kai. Wannan shine tambihi da ƙarin bayani da mutane suke ta min akan abin da ya shafi namijin goro kan kuzari. Tabbas yana yi, tabbas ne yana yi insha Allah. In dai abin da ya shafi gyaran gida ne, ta kowane fanni in aka sarrafa shi zai baka abin da kake so kuma za ka sha mamaki. Allah ubangiji ya baku ikon gwada.